Assalamu alaikum wa rahmatullah. Da farko muna buƙatar man kaɗe wanda yana gyara fata ya sa maiko sannan ya riƙe maiko a fata. Glycerin yana janyo ruwa sannan ya ajiye ruwa a saman fatar mutum. Jojoba oil amfanin shi shine ya sa danshin fata. Grapeseed oil amfanin shi laushin fata. Vitamin E oil antioxidant ne da yake kariya. Sai sweet almond oil zai taimaka ma wannan haɗin ya shiga cikin jikin mutum, a yayin da coconut oil zai warware wannan tattarewan da fatan mutum ya yi. Yanzu zan haɗa wa'innan gaba ɗaya in sa a roba ɗaya in ajiye. Bayan nan ina buƙatan kwanoni guda biyu kamar yadda kuke gani, ba amfani da roba. So ki tabbatar komai da komai kin wanke su, kin tafasa su da ruwan zafi saboda ki kashe duk wani ƙwayoyin cuta. Ina buƙatan wannan abin da zan burga, sannan ina buƙatan cokali da zan yi amfani da shi. Yanzu zan ɗauko man kaɗina in juye shi a cikin wannan kwanon da yake gabana, sannan ya ajiye shi a gefe. Daga nan zan janyo wannan kwanon in zuba mishi tafasasshen ruwan zafi a ciki, sannan in ɗauko man kaɗina in sa shi a ciki har sai ya narke. Abin da ya sa ba zan ɗora shi a kan wuta in narka ba, saboda ɗora shi a wuta daidai yake da ƙone duk wani abubuwa masu muhimmanci da ke cikin man kaɗan. Yanzu da man kaɗina ya narke, zan ɗauke shi in ajiye shi a gefe. Bayan nan zan ɗauko wa'incan oils ɗin in haɗa su a ciki in ci gaba da juyawa tun da zafin shi. Yanzu zan taɓa in ji idan ya yi sanyi, sanyin shi ya yi daidai da na glycerin ɗin in haɗa. So yanzu sanyin shi ya yi daidai da na glycerin, saboda haka zan juya glycerin ɗin a ciki in ci gaba da juyawa har sai ya ɗan yi kauri kaɗan. Yanzu lokaci ya yi da zan ɗauki haɗina in je in sanya shi a firij ya daskare. Kamar yadda kuke gani, yanzu na fito da shi daga firij. Mutum zai iya amfani da wannan a haka kamar Vaseline. Kamar yadda kuke gani, gashi na jarraba a hannuna. Yana da maiko sosai, sannan kuma yana da ɗewa a jiki ba tare da ya tafi ba, ko jikin mutum ya bushe ba. Mutum zai iya maida shi cream ta hanyar burga shi da wannan abun, ko kuma wani hand mixer na tsawon minti 30. Daga nan sai ki ɗauko robanki mai kyau wanda ka riga ka tafasa shi da ruwan zafi domin kashe duk wani ƙwayoyin cuta da yake ciki. Amma kafin in zuba a cikin roban zan nuna muku yanda yake yi. Gashi nan kun ga bambancin shi da mai Vaseline ɗin. Wannan ya yi cream like, a yayin da wancan ya kamar Vaseline. Wannan man yana gyara jiki sosai, yana sa laushin fata, yana sa fatan mutum ya yi glowing, ya yi sheƙi, sannan kuma yana cire ƙaiƙayi da sauransu.